أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله sallallahu alaihi wasallam. Wannan karatu namu na ramli shine ramli mataki na farko a cikin matakai yadda muka ambata cewa ramli tana da mataki guda 250. muka ce za mu ba da mataki ɗaya har zuwa na 50. to alhamdulillah a cikin mataki na farko za mu yi gabatarwa kamar yadda duhi ya yi gabatarwa. Yana fara da ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai, godiya ta tabbata ga Allah wanda yake banci jama'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yaye masu boyayyun sirrukan rabantaka a gare su, kuma ya tsinkayar da su akan asirin haruffa masu haske, kuma ya yaye masu game da haruffa masu duhu, ya yi musu ƙarin ni'ima da sanin ɗabi'o'in halittu, ya yi musu ilhama sanin sirrin turakun taurarin ramlu, wato matsayarsu. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin halittu, da alayensa da sahabbansa mafiya tsarkin zukata. Bayan haka shi duhi yana faɗin, ni bawa mabukaci kwarai a gurin ubangiji. Abdulfatahi duhi sunansa kenan. Sannan kuma yana ƙara faɗi, ya ce wanda aka fi sani da duhil falaki, sunansa kenan inkiyarsa. Ya ce na roƙi Allah ya shiryar da mu zuwa yardajiyar hanyarsa, kuma ya tsare mu daga sharrin halittu baki ɗaya, amin. Hakika na ba wa Allah zaɓi, kuma na yi tawassuli da annabinsa sallallahu alaihi wasallam mai karamci akan ya taimake ni wajen tattara wannan saƙo. Na ambace shi da suna Mambu'u Usulur Ramli, wato ainihin littafinsa kenan na ramli, wanda ake ambato da suna Addurratul Bahiyyati fi Ulumin Ramliyyati, ainihin sunan kuma littafin Mambu'u kenan. To haƙiƙa ya ce haƙiƙa na raba shi ya zama darussa da ya sauƙaƙa ga ɗalibai. Ina roƙon Allah ya sanya shi ya zama mai amfani ga ɗalibai da masu kwaɗayin wannan ilimin baki ɗaya, domin Allah karimi ne, baya taɓar da mai roƙonsa. Sannan sai gabatarwa ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ya ce ka sani ya ɗan uwa, ilimin ramli kamar yadda ya ce alhamdulillahi allazi allama bil qalam alamal insani ma lam ya'lam. Ya ce wassalatu wassalamu ala khatimil anbiya'i wal mursalina Muhammad bin Abdullahi as-sadiqul amin wa alihi tayyibina tahina khuzan ulamahu wa kunuzu sirruhu. Ya ce wa bada innal lil ilmi ramli indal ulama'u ma kanatul aliyati wa darajatul sharifatul ihtisa biha hazil ilmu min duni baqiyatul ulumi allati takunu min hazal fanni, wa zalika li'annahu ma'juzatun lis-sab'i min al-anbiya'i Adam wa Shisu wa Idrisu wa Luqman wa Shu'aib wa Armiya wa Daniyalu. To dan abunda mai wannan littafin yake so shi kuma cikin mansu'a yana maganan a sani cewa shi ilimin ramli ilimi ne mai amfanarwa ga jama'a baki daya, mai kuma daraja. Sannan kuma yana da asali daga waɗannan annabawan, shine annabi Adamu alaihi salam, sai annabi Shisu, sai annabi Idris, sai annabi Luqman, sai annabi Shu'aibu, sai annabi Armiya'u, sai Daniyalu alaihi salam, annabi Daniyalu. To misali kuma a takaice dai wannan yana magana ne, ya ce kamar yadda ka sani ya ɗan uwa, ilimin ramli ilimi ne mai girma
an samo isnadi masu inganci a kansa. Allah yana faɗi a cikin littafin Alƙur'ani, shine inda Allah ke cewa inda Allah ke faɗi a cikin ayatul Qur'ani shine wanda ya sanar da alƙalami, ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Malaman tafsirin Alƙur'ani mai girma suka ce ilimin alƙalami shine ilimin ramlu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani annabi daga cikin annabawa yana yin zane, wato wannan sidira din akan yashi. Duk wanda zanensa ya daidai da nasa to ya dace. Wannan hadisi ne. A cikin wannan ilimi da akwai sha'ani mai girma ga wanda Allah ya datar. Sannan kuma idan muka dawo nan cikin littafin Mansu'at fi ilmin Ramli, yana cewa wala qad jarabtahu wa amalatu bihi wa kana musaddiqa qaulun nabiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana nabiy min al-anbiya'i yakhuddu faman wafaqa hudduhu ilmul ulama alimuhu. Wannan shine hadisin. Wa haza mimma shaja'ani li anna al-aktab an haza ilmu bishakal allazi yastahaqqahu wa khatimatul wal itimamu al-fa'idatu al-haqna bihi qira'atul mansubati lil imam Ali alayhi salam wa qira'atul mansubati lil imam Sadiq wa min Allah nastamtu tawfiq fi madabaqatil aliman. To sannan kuma akwai ta'rifil ilmin ramli, huwa annahu ilmul bikifayati tahsilul ashkal min nuqud wa qira'atil ala wajh ma'lumun li tahsilil ahkam. العلم الخد وهو الضرب في تراب لمعرفة الكوائن في مستقبل أو فيما مضي مما غاب عن الضرب. Wato abin da yake nufi nan a tarifin a wannan ramli din ita shine ilimi na taurari, shine shakal min nuqudi daga dige-dige wa qira'ata ala wajhul ma'lum tahsil hakam. Sannan ilimi ne na wato buga ƙasa, shine domin neman wani bahasi ko kuma neman wani abun da yake ɓuye. Sannan ya ce maudu'ahu nuqdatul li'annahu tabahasu an zawji wal faradu. Sannan kuma ya ce manufa shine la'annahu tabahasu domin a nemi bahasi an zawji ko akan aure ne fardu da makamantansu. Fa'idatuhu lil ala ahkamul wal asrar. Kuma sannan yana ɗaukaka ne daga hukunci na asraru kamar abu na ɓoye. Shar'iyyatul ilmin ramli wa wada'a. To sannan kuma nan yana magana inna alimul ramli alimu sharifi wa ja'at bihi illa sanid sahihatun wa ja'a fi tafsiril qawluhu ta'ala. Yace akwai aya ma da take magana akan wannan sha'anin ramli din, shine ayan allazi allama bil qalam adamul qalam huwa alimur ramli. Wato ma'ana ilmi na alƙalam shine ilmin ramli. So alhamdulillah. Sannan za mu shiga karatu na mataki na farko din akan wannan tsari na a ɓangaren bazdahu. To abun nufi shine ga mai koyon ramli yana da kyau ya san wannan matakaiya daga na farko
mataki na farko har zuwa mataki na daga 1 zuwa mataki na 50. To alhamdulillah, wannan za a ga mun sa fefa ta 1 ga basmala ga salatin annabi, sannan an nuna karatunmu a mataki na 1 shine sanin taurarin ramli kamar haka guda 16 ne. Za a gansu da'azadu, aljabu, hansawa, haikamu. Da'azadu taurari guda 4 kenan, aljabu taurari 4 suma, hansawa suma 4, haikamu suma 4. In aka tara za su ba taurari 16. To abun nufi a nan shine a mataki na farko na ramli shine sanin taurari guda 16 ne, ga su kamar haka ta hanyar barzahu. To da'azadun nan da muka ce da aljabu da hansawa da haikamu, to tauraro na farko ana kiransa da suna kausaji, tauraro na biyu ana kiransa da suna lahika ko rahika, tauraro na uku ana kiran shi da rayya ko rayyatul falhi, tauraro na 4 ana kiran shi da bayala ko bayada, tauraro na 5 ana kiran shi da dariqi, tauraro na 6 ana kiran shi da qabla kadija, tauraro na 7 ana kiran shi da humra, tauraro na 8 ana kiran shi da inkis ko munkis, tauraro na 9 ana kiran shi da nasratul kadija, tauraro na 10 ana kiransa da iskafi, tauraro na 11 ana kiransa da ijtima'i, tauraro na 12 ana kiransa da nasaratul dakila, tauraro na 13 ana kiransa da sa'ili, tauraro na 14 ana kiransa da naqiyal haddi ko kuma naqiya, tauraro na 15 ana kiransa da qali dakili, tauraro na 16 ana kiransa da jama'a. To abin da kenan ga su a bayanin takardu kamar yadda muka yi. To wannan da'azadun shine za a ga 4 farko kausaji, rahika, rayya, bayala, dariqi, shine kuma ya shiga cikin taurari na aljabu. 4 na biyu kenan. To misali abin da muke nuni anan shine wannan tauraron na farko shine ake kira da kausaji. Za a ga da'azadu taurari 4 kenan. Wannan tauraro na farko shi ake kira da kausaji, wannan na biyu shi ake kira da rahika, wannan na 3 shi ake kira da rayyatul falhi ko rayya, wannan na 4 shine bayada ko kuma bayala. To sai aljabu 4 na biyu kenan. Wannan na farko mai alifi ana kiransa da dariqi, wannan na biyu ana kiransa da qabla kadija, wannan na 3 ana kiransa da humra, wannan na 4 ana kiransa da inkis ko kuma munkis. Sai 4 na 3 taurari 4 na 3 ana kiransa da wannan hansawa. Hababban nan ana kiran tauraron na farko mai daukan hababba nasaratul kadija. Tauraro na biyunsa wato tauraro na gidan 10 ana kiransa da iskafi, tauraro na gidan 11 ana kiransa da ijtima'i, tauraro na gidan 12 ana kiransa da nasaratul dakila. Sai haikamu. Haikamu kuma tauraro na sa'ili na 13 ana kiransa da sa'ili, tauraro na 14 ana kiransa da naqiyal haddi ko kuma naqiya, tauraro na 15 mai daukan kaulasan ana kiransa da qali dakili, tauraro na mimun wato na 16 ana kiransa da jama'a. To alhamdulillah mun kammala wannan fefa ta farko kenan. Sura fefa ta biyu. To fefan mu ta biyu za a gani shi ma akwai wannan basmala din da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma abin da yake mana nuni a nan shine za a ga damisanu a ilkafa zaira saidalun. To ga sunan su nan a rubuce kamar yadda muka ambata. Za a ga su ne da'azadu, su ne 4 farko. Za a ga mun sa kausaji, za a gan shi kausaji, sannan 4 na biyu sai tauraro na biyu dahika, sai na 3 rayya, sai na 4 bayada, sai aljabu 4 na biyu kenan. Za a ga dariqi, sai kuma mai bi masa za a ga qabla kadija, sai mai bi ma qabla kadija humra, sai mai bi ma humra inkis ko munkis. To wannan takarda ta biyu kenan. To sannan muna da takarda ta 3
sauran cikon taurarin kenan. To a takarda na uku muna da ha babba a farko, ita ce tauraron tara na Sadatul Karija, sai tauraro na 10 Iskafi, sai tauraro na 11 Ijtima'i, sai tauraro na 12 gashi nan kenan ana kiransa da Nasaratul Dakila, sai tauraro na 13 ana kiransa da suna Sa'ili, sai tauraro na 14 ana kiransa da Naqiyal Haddi, sai tauraro na 15 ana kiransa da Qali Dakili, sai tauraro na 16 ana kiransa da Jama'a mai daukan mimun kenan. To alhamdulillah wannan takardar mu ta uku kenan, saura takarda ta hudu. To takarda ta hudu anan ne zamu gane karatun gidaje. Za a ga mun sa tauraro, mun sa sama, mun sa number, ƙasa kuma mun sa sunan shi da Hausa Ajami. To tauraro na farko gidansa gidan ɗaya ne, Kausaji. Tauraro na biyu gidansa gidan biyu ne, Rahika. Tauraro na gidan uku gidansa Rayya ne, shine gidan uku. Tauraro na hudu gidansa gidan hudu ne, shine Bayala. Tauraro na biyar shine Dariki, shine gidansa na biyar kenan. Sai tauraro na shida shine gidan shida, Qabla Karija. Sai tauraro na bakwai shine gidan bakwai, sunansa Humra. Sai tauraro na 8 shine gidan 8, sunansa Inkis ko Munkis. Sai tauraro na 9 gidansa gidan 9 ne, shine Nasaratul Karija. Sai tauraro na 10 gidansa gidan 10 ne, shine Iskafi. Sai tauraro na 11 gidansa gidan 11 ne, shine Ijtima'i. Sai tauraro na 12 gidansa na 12 kenan, shine Nasaratul Dakila. Sai tauraro na 13 Sa'ili, gidansa gidan 13 ne. Sai tauraro na 14 Naqiyal Haddi, gidanta gidan 14 ne. Sai tauraro na 15 Qali Dakili, gidansa gidan 15 ne. Sai tauraro na ƙarshe shine Jama'a, gidansa gidan Jama'a ne, gidan 16. To alhamdulillah waɗannan takardun mun kammala su kenan. Anan ne muka kawo ƙarshen karatunmu na mataki na farko a ɓangaren Bazdahu. To insha Allahu wannan matakin anan ne mai karatu zai ƙara fahimtar cewa wannan shine mataki na farko da ya kamata mutum ya sani, mai koyon wato ilimin ramli. To shi yana karantar da mutane ne yadda za a gane taurari na ramli baki daya, dama guda 16 ne. To shi ne, domin ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu ta wannan number wayar 07066667894, ko kuma number mu ta WhatsApp 08029834618. Dan ƙanƙanin almajirinku dan uwanku Abubakar Musa Jega, Rijau, Niger State. To alhamdulillah.